Assalamu alaikum, barkamu da sake barkamu da wani lokaci. Yau gashi mun ga muku gagarumin shiri wanda ba sabo bane amma dai wannan fim ne yana da kyau sosai. Kalli wannan kawai gani. Me haka dan nan? Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. A wannan shekarun? Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Ba wannan baɗan nan. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Yawa sunan wannan fim ɗin uwar watsi, ga mai bukata ga lamba nan sai ya magana. A Libya kake, a Najeriya, a ko'ina kake, ka yi magana. Za mu faɗi abin da ka turawa, in ka ji kana iyawa sai a tura ma idan ka turo. Da za ka rubuta a cikin wasikar ba batun ba da haƙuri ba ne, batun durƙusawa ne ka lashe takalmina. Abin na shi ya yawa fa, wannan wasikar ta ci ƙaniyarta. Taho mu bar nan, mu je. Ka ce na bashi haƙuri kuma na bashi, wannan ya ishe shi, kawai mu tafi. Kai, ka san waye shi kuwa? Kai, Ram! Ba aihuwarsa aka yi kamar sauran mutane ba? Ai ba daga sama ya faɗo ba. Kai, ka kuwa san ni waye? Eh? Waye kai to? Kai, waye wannan? Me sunansa? Fandan Farasuram ne gabanka! Kai, sai me dan kai ne fandan Farasuram? Gare ka ga Ram, Ram ko ni dela! Ai! Dawo nan! Yallaɓai. Me a cikin nan? Maciji ne. Maciji. Ciro shi. Yanzu nan na kamo shi a daji yallaɓai. A fusace yake ya kunsa dafi. Ko ni ba zan iya sarrafa shi ba. Ciro shi. Mun gode. Sunan fim ɗin uwar watsi.